aljanai ku bani kiɗan maraba, wanda ke mana bai gaza ba, yana yi ko bai sani ba, babu inda ba a yaba ba. Ai akwai wasu masu gaba, babu inda ba su yi fada ba, dan kawai su kushe lafeni baba, dan kawai bai wata jam'iyyar ba, muna ta zagi shi bai sani ba, halin shi guda da ba ku sani ba, bai mu'amala ɗaya da masu zamba, a tauye haƙƙin wani bai iya ba. Kai, LAFENE muna maraba, ashe LAFENE ya ce mu yi zaɓe, mu zaɓi babu yau a kai, mu zaɓi su babu mu bar su rabe, ashe dukkan da LAFENE ya ce yana nan, mu ma ku duba a gurin muna nan, yau da wanda ya san darajar mu kenan, mu kyale su oe kuma sannan ashe mu ci kwal uban yan zambatan nan, domin abin da suka ce a ran nan, bara ne shiru kar in yawa, amma dai mu je wata ran yana nan, ashe LAFENE gida gida ya ce mun nai ta baba ya kubu za mai maraba, maganar shi ba zan mure ba, LAFENE gida gida maganar shi ba zan bari ba, ya ce mun nai ta baba ya kubu za mai yawa, ashe Allah sarkin da yayi aljanai kuma yayi mutane, Allah ka san da masu kishin mu na jami'a ne yawa, na zo da maganganu na da kuma har tambaya ne, ku biyo ni a hankali tun da wakar ban gama ba, maganar shi ba zan mure ba. My question number one gunku yan wasu jam'iyya ne, mene aibun anan dan yayi kishin mutane yawa, maganar shi anan in ba goya ku su jin kishi ne, ba halin da cikin su LAFENE da bai sani ba yawa, maganar shi ba zan bare ba. A yanzu ma'aikaci da dama in zai yi zaɓe ashe kuma ai za su zaɓi cancanta don fa gobe yawa, menene dan suna faɗin Yakubu zai ci zaɓe, shi ne fa baya ya tsaya musu dan bai gaza ba yawa.